launin rayuwa, launin rayuwa, launin rayuwa. Jalla mafi girma, yara jalla mafi girma, sarkin daraja Ubangiji, jalla mafi girma, yara can. Ni zaki? Ruwa zan ɗiba baba. Ruwa? Baki san na sai suwa na ba? Na sani. Wa'ada duran ɗin ga? Na kana. Ni zaki da ruwa yanzu, ba ki iya sallar su bayan gaba na ba? Arwalla zai yi baba. Arwalla? Daɗi sallah. To tani, wacce arwalla zaki? Sallar ruwa zane. Sallar? Ruwa. Kai, wallahi ke ni san sha. Sallar luha. Ni wata sallah a sallar luha? Wanda aka yi ɗan hasken rana ya yi. To daɗi sallah. Ai komi ƙiƙirwa ki kai. Komi ƙiƙirwa ki kai. To bari in waɗa miki. Bari in sa miki doka. Gidan ga nawa na? Wannan kayan nawa na? Ke tabbata? Ke taɓa kamin ko ɗari? Ke tabbata ka taɓa kamin ko ɗari ba? To buta bai ɗaya ne. Sallah bai farilla na. Allah ya ce ai sallah manzo ya ce ai dole mu yi. Wallahi sun ka wuce buta bai sai na ji miki. Ai ke ji ni ko? Ko? Ke ji ni ko? Ɗan baba. Ya aka yi auta. Ruwa aka bukata. Ɗiba iya tore. Ɗibi ruwa. In kina buƙatar amfani gare ki, in ki ga dama ki shiga cikin dodon ɗin ga ki bodon bodoma su lalace in zuba. In kina da amfani, kina kawo amfani sosai, baki da matsala. Ƙara kawai kina buƙata ƙara. Ha? To in shaki, goma ci gaba da kwana. Baba, yau ba a hita. To, shi kenan. Ɗiba kaɗan. Ki riƙe arwalla, ki riƙe ta tusa in ta zo ki riƙe ta. Ke ji ko? Ki gode wa Allah. Ki gode wa Allah. Mara amfani. Ai kai bari hudi ma wallahi tallahi durar da kan zauna ba kai caca ba wallahi ina ganin ranar nan ko sallah ban Ina karɓar gani ya rubutu ban ga jama'a ba. ai ga sunan ai abokin gwamzawa ka tun nan kasar gaba ɗaya ba wanda ya kamata su gwamza da shi Kana bai jikinka. Daga bai ni kawar cacata. ko ga ne Goma. To goma. gwamna sha rubutu au kada Allah no Dubu za mu haɗawa ko bebe. a fara dubu ba zai yan mata uku akwai su wallahi akwai kuɗi Kashe mu ne ita kashe. to cikin dubu ina filesin ɗin naira 200 A kai ina ruwanka. ina ne hoto ne yi magana a kai Hakkin ka nabi. Jaraba mun da Allah. ɗauke ta an gwan arin da kunu sai 1000 ta taru Sai ma ka raba. mai kuɗin da ba shi rakewa in dai ana samu a cikin tata Salji. Allahu akbar baban yan uku masu arziki yan kawo Allah zai yi gasan kowa da irin yadda Allah mai arziki wani motoci sai haka wani kuma mata Allah ka bashi shi haihu
fa sai haka masu kuɗi suna zagayowa suna aurewa. Ni ɗaya na su an matsayin agwagwa da buje. Kana nuhin ɗaya mata gadai? Suna ka. Ba ga yana wa da ƙata ba. Ai wallahi ni na aza noma haka. Allah ka ƙara in noma in bar ƙauye in dawo birni in noma. To bismillah mutai. Baka Allah mun da tsakiya ba. A'a. Au haka. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mai rabo sa'a. Da wasu rubutu last card. Last card? Ai last card. Naci. A kyale shi kai matsiyaci na nan tatana. A raba wuta. Mama. An je yin wasu kibi ya ɗauki. To, ana ga an gama abinci, ko hankali ha baban ku dawo. Ya rigai, ko hankali da baban ku ya dawo kuna ci abinci. Kun san hali ne da tashi zai yi in raba abincin ga ya tawo ya azama siya. Salamu alaikum. Na dawo. Ta kanye? Dole dai a jira ne in tawo. Bagi sama. Launin rayuwa, farin ciki ko damuwa. Abubuwan ana yin hawa kai kawo gudu. Mu malamai an mai samu da fa'in malu. Yanzu malam. Abin da ka so in tambaye ka. Yanzu yana yiwa malam. Yan aza abinci cikin gidan ga. Kai ya dahu ya tsane. Yaran ga suna jin yunwa a ce sai ka gama yawon ka gari. Ka dawo sanan su ci abinci. To so kika ban miki daga aka nan gidan kiwon so ga ma. To sai bai miki wallahi. Abinci kan dole na in tabbatar da abinci in an dawo shi ni karbo ne gidan ga. Sai mu halitta sa. Dole. Ki dauka ki wani kika so ko? To malam wani matar ka nake waɗanda ɗiyanka na cikin ka. To min ranar bi daka in ba su ci ba. To min wannan tanaji shigo. Kuma ka da ba ai ma hada gari gashi. Lalle. Ha? Ke wallahi dole ki bani in yi tanaji. Don bai yiwa in su kan miki daga marjagorancin aka da aikin gidan da. Abin da nake son ha gane malam. Ni wa abin da nake wa gudu. Yaran ga suna gani ana barin su da yunwa ga abinci an yi cikin gida su kama zuwa makwabta share-share da wanke-wanke ana ɗan musu suna lasawa wallahi shi ne kawa gudu don ni fa ban iya barin yara na suna ɗauka idanu. Ke shin wa ka bi abincin ga? Ha ni ka bi abincin ga nace kuma in an ka dafa abin da na to in raba an ba kuwa. Tsara mu ko ban ci ba na koshi. Ni abin da ya sa malam bai yiwa ana cewa ruwa sun ci makaɗi kana cewa ganga ta ji. Wallahi wata rana aka yi mu gudu. Ni ake ba min tabi'a ga gaba ga yaran ga. Ina bari amma gari ka wata. Wani gari? Wallahi gari gari. Sai komai za kai tsakani da Allah. Duk wanda ya gari ai kai. Wurin dumi na kai. Ha? Ni Allah ya kasa abincin ga hatari na. Kai ku dauka ku izini ba. Ina haka ne wanga. Ku dauka ku gani. Kai ko shi shigo cikin gida sai kai nuna da wanda ba za ce ba. Allah ya saka gani. Amin.
Ai da duk shekara ko da hin sani. Gane ban yi ba. Ko da shi ne to saka domin da magana. Sannan nawa abincin ga na mai alama. Da an taba su na sani. Allah ya kiyaye. Amin. Ni na koma. Kenan ba sa ta kare. Ba sa ta kare. Ina ɗarin nan da dawo min da ita zan ƙara ma. Yalla bai. Ba ni mana. Ka ba kyautar ka ba wallahi in ka ba ni 10,000 ban je suna. Ka tauna Allah. Da kare duniya ai komai a sannan ake bin sa. A banda gidan caca. Ai da sannan kurkunu ya wuce jirgin sama. Ke zuwa. Ni fa in kai dauko ta sai na dauka mari na za kai. Wannan ta agege ce. Muje zuwa. A san kala gare mu. Akwai ta agege, akwai ta tafa, akwai ta... Wagga ta gidan sha rubutu da buga mata yi. Ɗakin kai na da carpet. Awo, shi na da kafin. Ta. Ai, na sama ta AC ma akwai ciki. Ai, shi ina nan kawo ziyara. Ina nan kawo ziyara. Shi kenan mu je zuwa. Ka san na ka yaren ba gano shi suka yi ba. Sai ka abin nan. In ka zo ka hanka da taga. Taurari sun yi waje da dare. To shi kenan. Bani duka da. Na ga ka shiga nishaɗi ba a Ne nake ta siga. Karka damu da Allah. Karka damu. Kai ba wai wani kwambo ba kai ba don ka kware ga caca. Kuma sa'a ai ba kwambo. Idan yau Allah ya baka ya bashi sa'a gobe tana iya yiwa yanzu da mayan kuɗi kala. Shi na ai shi mutum ya kai. Ai da ma Allah ya taimake ka ko sai na daga ka. A'a ka damu. To Allah Ba wai ina haka ga caca na sani ai. kuma zan dawo kuɗi in dawo. Ni na san da haka. Ba ni 100 ta mashin. Ba ni 100 ta mashin. Ba ni 100 ta mashin. A shi da ka ɗauki 400 ka bashi 100. A'a, ai ni ka san ba ma haka yanda kai. Ba ma haka yanda kai. Ni na kai da kuɗin. An kare mana, an kare. Kuma ya komi da kuɗin dan caca. Watan kina ji so game da maganar wayannan kudin da muka yi. Abin da yafi shine wayannan na turo ba za su sabe kenan. Gaskiya ba za su isa ba kuma abin da yasa wallahi wasu lalurori sun kaɗan shigo waɗanda da can ban san da su ba shi yasa wallahi. Wannan ai ba matsala bane. Ni kaina yanzu saboda wannan tafiyar ne da zan yi wajen aikin. Amma da zan so a ce sai yamma da ni a gajiya. Sai ba damuwa. To ba shi kawai wani lokaci idan na dawo sai zan sa shi wannan yaron sai ya turo miki kuɗi. Amma sai dai abin da ke son ya sani shine cikin wancan tsohon account za a tura ko kuma sabon account ɗin. A turo min ciki sabon account ɗina saboda tsohon nan gaskiya har yanzu yana hannun baba. Har yanzu yana. ATM ɗin na hannun baba yanzu? To ai ka san baba hukuma ne. Ba wani abu. Abin da ya sa ni kaina nake sauri saboda kin ga aikin da zan yi ba nan zan yi shi. Tafiyan da zan yi. Ba don da haka nan ba ai sayayyan ma tare da ni za a yi. Amma kada ki damu ko bayan kin kare wannan sayayya din. Na biyun idan na dawo tare za mu ci. Kin ga ma sun dinga ba da na shawara da yake komai ban sani game da kayan ku na mata. Yanzu ya haka ne. Yanzu ba da ba kawai zan sa a tura kuɗin ta account ɗin. Shikenan. Zan kira shi wannan yaron sai ya tura miki kuɗin. Madam Allah ya kiyaye hanya. Yawa to. Allah ya dawo min da kai lafiya. Launin rayuwa. Za ki iya shiga. To shikenan ba da sai mu yi magana. Wannan ba kin yi amma kafin ki wuce ba. Murmushin nan fa. $1 million. Na gode. Allah ya kiyaye. Yawa to. Launin rayuwa, farin ciki ko damuwa,
yanayi ke sa mutum ya yi kuka ko ya yi dariya. Ai na san za ka iya ɗauke kaya ka kwashe ka sani inda ka yi cikin kowane lokaci. Gida kawai na tura shi ne wannan. Kana ina? Ai ka ɗauki lokaci baka taho ba. Yanzu hakan ganin da kankana banda ko sisi wallahi. Baka da to shi kenan kafin za ta iya shiryawa. To in ɗauko tsohon mutane ya tara karuwai gida nai. Yana samu kuɗi ina kawo ma shi kana amshewa kuma ina yi ma yare da za ka ja. Shan ka bar magana karuwai masu sana'a ɗan kasuwanci da ka ci a gida nai. Kana ci a karuwai? To ko ma dai zuwaye kuɗi dai suke kawo mai ina kawo ma shi kana dahewa. Kaga dai ba ni nauka su. Kana ina ba haka zamu yi da kai ba. Na dai ne an baka jikka amma bari an baka 300. To bai da matsala ba ni kai kuma an kai ka biyar. Ranar nuna. Amma shi rubuta ka kai mugun kashi. Nan cikin hula. Ka san ina da ɗan turafi bisa hanya. In da hoton gaban da ba shi kenan ba. Ka san kowa da jaraba da kai Allah haɗe ma ai ga caca ga ɗan mata. Kana ji na? Na ji daɗin irin gabiyar da ka bani. Don mun yi shekara 10 da shi. Wani taɓa samun 500 na rika da take da ke. A'a, ba shi kwani. Kace zan baka tage. Duk lokacin da kuka cace ka kai kokarin sa mai bakin ciki. Zai ji kun ƙarfi. In yana da 1000 nawa sai ya ga ya kare su kaf. Don tunani shi kai shi ma sai ya kumsa ba bakin. Kai ni abin da ma na kawo shi ya sallah. Ki azama ta ta saman caca ka canye ta. Ai da kuɗi kunu wallahi ko canye ta an kai ba ka iya da ita. Ai duk kasa kaf babu mai iyawa da wurgima a rinda kunu in ba shi ba. A to sai iya can. Shi gashi sauro ga ta giwa. A'a wallahi na shiga. Na gode. Na gode. Ka san thank you very much. Ka ba hankali. A to shi launin rayuwa, launin rayuwa. Allah ya kawo wani. My baby, Dama wurin ka ne. shagon nawa. Shin don Allah ni dai ba magana ta haka nan ta na taho ba. Inda kake zani na kuka kana da Haka shi. Bari a samu kuɗin ga. Yau na shiga, yau na buɗe daba amma abin a canye ni. mai labari. Kai, ba ni kuɗi kaji. Na faɗa miki yau na shiga abin ga dawa ba ta yi nama ba. An canye ni yau. Sai ki bari in Allah ya kaddari gobe. Na san akwai sakin wawa na nan tahi. Kai, Na'am. wallahi sai ka. Ban ce ban baki ba. Sai ka ban kuma yanzu za ka ba. Yanzu? Ni ba ka gani. Wallahi salamatu ta nake. Ku daina banda. Nan da ni to wani kai san nan azurta cewa an canji. Wallahi Allah shi ni. Kwata yau. Ko haka nan nake salamatu ta. Na'am. Wallahi ke sai ira sai garan. Iskoki gare ni ba su so in cire hulla. Cire ka bani kuɗin nan tun da dai kai yi alƙawarin ka ba su wallahi sai ka bani. Kuɗi? Ba ni. Na ce ina baki. To ka bani mana. Duk garin gowa a garin bayan ke. Kai ba ni kuɗi wallahi ko in tuɗe ka. Ba sai ta kai can ba. Ba sai ta kai can ba. Ka bani kuɗin da su. Ina baki. Wallahi ina baki. Ce mai kallo. Ko sisi. Yau ko sisi ba kai. Da yanzu wa'en gami na. Gaskiya a dama jara baki nan nake in gani. Wallahi ka jira. Gaskiya. Hajiya. Salamu alaikum. Don Allah, don annabin Allah ki tawo ko da nake ban isha da Allah. Ko sisi. Sai ka bu. Allah ya isa. Kai. Kai. Kenan ni ina nirɗe wasu na nirɗe ni.